Al-Irsyad, syiria daga Allah, mera buka dauka. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa fasawwa wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mas kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mu ta Al-Irsyad TV mai albarka. Kamar yanda aka samu kodon na lokaci in muka samu ainihin wato manyan malumman mu ko kuma muka samu wata gaba mukan je mu gayyato su domin su zo su gabatar mana da darasi kuma wanda zai zamanto cewa darasin ya shiga jikin mu kuma mun yi aiki da shi to yau ma Allah ya sake ba mu nasara cikin gayyata da muka yi mun samu daya daga cikin malumman mu kuma jagorori a wannan kasa musamman a wannan jiha ta mu ta Filato wanda yake daya ne daga cikin jagorori kuma sakatare ne na hukumar Alhazai na jihar Filato sannan kuma shine babban sakatare na Council of Ulama kuma sannan masanin shari'a ne na ƙasa ba wani bane shine wato barista Muhammad Awal Abdullahi wanda ya shigo wannan tasha tamu ko kuma wannan daki namu na shirye-shirye yanzu haka muna tare da shi akramakumullahu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh to alhamdulillah na sani masu kallo da sauraron mu za su so tunda suka ji ga ka ka taho kuma cikin ayyuka da ake fuskanta akwai aikin haji na'am kwanan nan ne muka sauke ainihin wato aiki na wato na Ramadan wanda kuma tsari na musulunci dama yana tafiya da manhajarsa sannan kuma yanzu muna fuskantar wato lokaci ne na aikin haji kuma kowa ya san aikin hajjin nan bara ba samu an yi shi ba saboda abubuwa da suka taso na kasa musamman akan harka ta corona da aka yi ta yi to wanne bayan tabbaci ko kuma wanne irin abubuwa kake da shi na tabbaci bayan ita hukumar kasar Saudiya wato kasa mai tsarki ta ba da ainihin wato umarni na cewa za a je a yi umrar kuma an tafi to wanne tabbaci kake da shi cewa mutanen da suka tafi aikin umra din nan sun gabatar da aikin umrar kamar inda tsarin shari'ar musulunci ya aje to a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم أما بعد جماعة مسكلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دبركو هنا ميك أقول ياك الله سبحانه وتعالى دون ندم هذا يباني نشجون نجد تي في من البركة بس كي أنا أيت أريد بس كي أنا زونا جند كي تبيت دال أمركو الله وبنجي دورا ميزاني كم الله أراد أو كذا الله يساو أن نقولي في هكا يبنك أسي كم واتو أو كذا في هذا هكا bayan wannan maganar da kai na tambayar cewa aikin haji kasar Saudiya sun bada wato sanarwa wannan gaskiya ne yau kamar kwana 4 ko 5 kasar Saudiya sun yi announcement daga wato Ministry of Hajj Affairs wato ma'aikatar aikin haji ta kasa ta kasar Saudiya kenan sun bada sanarwar cewa lalle kan bani bi idnillahi ta'ala zai aikin haji kamar yanda kusan kowa ya sani ne a duniya cewa bara shekarar 2020 ta miladiya wato shekarar hijira annabi sallallahu alaihi wasallam 1441 bai aikin haji ba wannan kuma ya biyo bayani na wato magana cutar corona nan da ake tayatawa wanda su kansu kasar Saudiya mutane sun kiyasta wanda suka san alƙaluma sun ce kudi sama da biliyan dala biliyan 6 ko 7 kasar Saudiya ta yi asara domin a wancan lokacin in ba mu manta ba February ne aka fara kafa wannan dokar February 2020 a wannan lokacin Allah ya kaddara ni na je aiki a Saudiya muna cikin dawafi aka tare mu aka ce duk mu fita mu hausa ma aka kokori mutane to a wannan lokacin akwai jiragen ruwan da ba za su iya su ba sun zo da kasashen duniya da kayayyaki saboda aikin umra
da kuma aikin haji domin ka ga Ramadan yazo da mu aikin haji a kusa to haka kayayyakin nan suka lalace akan ruwa to wannan kasar tayi losing abubuwa masu yawan gaske to yanzu wannan karin sai suka ce akwai wai allurar da ake yi din nan wannan ta COVID-19 vaccine to sun ce guda biyu ne dama to duk wanda yayi daya da wanda yayi biyu sun ce za su iya zama su hadu da juna ba tare da sun yi social distance ba ba tare da sun yi kaza kaza ba saboda haka ganin haka sai suka ce ya kamata a dawo da maganar aikin haji na bana ayi to har yanzu dai ba su fitar mana da takamaimin cewa yaya za a yi din ba sun ce dai akwai waɗansu ka'idoji da za su gindaya to yanzu ka'idojin muke saurara mu ji su gindaya din mu ga kuma yanda za a tafiyar da aikin haji insha Allah amma dan yin aikin haji tabbas bana za a yi in Allah ya yarda sun tabbatar mana da haka na'am turan kai dai kamar yanda na faɗa gashi masu umra sun tafi na'am kuma sun je kamar ana gabatar da aiki na'am amma mutane suna ganin kamar aikin umra din nan shi ma bai tafi yanda ya kamata ba ko kana da wani tabbaci na cewa wannan aikin umra da suka je an yi shi kamar yanda wato hukuma din tana tattauna da kuma shari'ar musulunci to Hausawa suna da karin magana na cewa ba a bari a kwashe daidai duk lokacin da aka dan samu tasgaro a cikin wani al'amari to al'amarin baya zuwa ya tafi daidai yanda ake sake daukan sa aikin umra na bana kwarai an yi shi inda ka duba ranar 27 wayewar garin 28 kenan na Ramadana da ka ga hoton masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ga irin cikar da aka yi da kuma masallacin Harami na Makka irin cikar da aka yi ya wuce kima saboda an dade ba a samu wannan damar ba an yi cincirundo an cika sosai sai dai abin da ya shafi wajen dawafi dole sun dan sa kaidodi abin da ya shafi wajen sa'i na Safa da Marwa sun sa kaidodi ba a zuwa a gwamutsu irin kamar yadda ake kowa yaje din nan yayi kawai duk wanda yazo ya zo da haramin sa yaje ya sa'i ya gama bayan yayi dawafin sa yaje ya sa'i da sauransu to wannan duk sun dan sassa wato wajen su matakai shi yasa mutane suka rika ganin cewa ayyukan sun zama da dan tsauri kadan sa'annan duk abin da ya shafi kuma duk inda mutun zai shiga dole sai sun sa sai yana da wannan takunkumi a fuskar shi to ka gani kuma duk abin da za a yi yanzu dole a tsaya a bilayi yadda ya kamata to kaga wannan zai dan jawo tasgaro kadan saboda abu ne wanda ya shafi mutane al'umma kuma wannan yayi ne ba wannan guri wannan yayi ba wannan guri to tunda aka ce za a bi haka maimakon da a taho da dewa a zo a yi lokaci daya sai aka ce a yanzu kadan kadan za a dinga yi to shine yake dan bada wahala amma dai bi idnillahi ta'ala kamar yanda na tabbatar maka an je an yi wato umra lafiya kuma an yi ta da yawan mutanen da ba taba tsammanin za a yi kamar su haka ba saboda haka aikin hajjin ma insha Allah zai haka in Allah ya yarda to ranka yi dade cikin bayanin ka kana ce wanda ya gabatar da wannan allura ta 1 da ta 2 na'am za a basu su hadu ba wani abu na'am to akwai jita-jitan cewa idan mutum yayi wannan allura ma daga kasar sa na'am ya tafi kasar Saudiya na'am in ya je can hukumomin kasar Saudiya musamman daga nan Najeriya ba sa yadda da cewa kai wannan allura sai sun sake maka ta su to me gaske wannan magana eh to gaskiya al'amari wannan ba gaskiya bane abinda kawai su wato suka gaya mana shine cewa duk mutumin da yayi allurar COVID-19 ko ta farko ko ta daya da ta biyu duka domin guda biyu ne in yi da kasarsa idan ya je akwai wani abu da ake sawa wani dan takarda haka ta leda a jikin duk katin wanda aka yi wa wannan allurar idan aka ba shi katin sa da akwai wannan wanda duk inda aka je a duniya ana iya scanning din shi idan aka haska idan dai yayi din da gaske zai nuna a computer cewa yayi to ka san wani lokacin sha'anin mutane wani yakan yi kokari ya ga yayanki abun da aka ce yi ba shi zai yi ba to saboda haka an dan kakkama waɗansu mutane da suka tafi daga Kano a kwanakin baya can wanda suka tafi da kati na bogi na ƙarya da aka ja gwaggwada sai aka gabe dace da irin abun da suka yi ba saboda haka sai aka tare su waɗansu ma dawo da su aka yi an dawo da su aka ce ba zai yiwu su shiga ba dan wai ana jin tsoron kar su yaɗa mutane wata cuta ai wannan kamar ma da in ba ka manta ba kafin ma zuwan COVID-19 ai akwai yalan kati da ake tafiya da shi na yellow fever na abubuwa dai da sauran saka to kamar wannan ne saboda haka idan mutum ya tafi da shi sai dai wannan shi yana da seal a jikinsa wani coat haka wanda an gwada za a gani duk inda kai a duniya ana gwadawa za a gani za ga eh kai ko kuma a ba kai ba to saboda haka sai suka ce to wanda yayi na daya zai iya haduwa da wanda suka yi na daya da na biyu ba wani damuwa haka kuma wanda yayi na daya da na biyu
zai iya haduwa da dan uwansa wanda yana daya da na biyun shi ma ba damuwa, amma dai gaskiyar abin da suka faɗa shine idan mutum bai allura nan ba za su bar shi ya shiga kasar ba, wannan shine. To ranka ya dade kamar yanda aka yi bayani cewa za a zo a tafi wannan aikin haji na bana cikin yardar Allah insha Allah. To ko akwai wani tanadi da zaka gaya mana wanda ita hukumar kasa da na jihohi suka yi domin fuskantar wannan aikin haji domin su maniyata din su da samun karfin gwiwa? Yawwa, na ji daɗin wannan tambayar kwarai da gaske. Wato ka san idan misali mutum zai tafi aikin haji na 2021 ɗin nan, ba yanzu 2021 ɗin ya kamata dama a ce ya fara biyan kuɗi ba, ya fara biyan kuɗi ne tun daga dawowar aikin hajin 2020 inda an yi. To a 2019 bayan an dawo daga aikin haji, akwai wanda suka yi ta bada kuɗaɗen su akan za su yi aikin 2020 na bara kenan. To Allah cikin ikonsa sai ya kaddara ba a yi ba, da ba a yi ba to saboda haka kamar yadda hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa gaba ɗaya da sauran hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi suka haɗu, sai aka ce kowa ya roƙi gwamnan jiharsa akan ya ba da izini a mayar da mutane kuɗinsu tunda ba a yi aikin hajjin nan ba. Mu ma nan a plateau mun roƙi mai girma gwamna abin nan barrister Simon Bakolalon, yawa muka roƙe shi sai ya ba mu dama ya ce a mayar da kowa kuɗinsa wanda bai samu tafiya ba amma wanda yake so, wanda kuma ya ga zai bar kuɗinsa sai zuwa 2021 in Allah ya kai mure da lafiya to ya bari, ana kiransa roll over. Wanda ya bar kuɗinsa ya ce shi ba zai karɓa ba, ya yi roll over kenan kuɗinsa. To a cikin mutum 700 da wani abu da suka biya a wancan lokacin, wajen mutum 500 da wani abu sun karɓi kuɗinsu, sai ya zama bai fi mutum 130 ba ne suka bar kuɗinsu. Kaga su sun biya kenan tun 2019 against 2020, ba a tabu ba suka bashi suka ce yanzu 2021. Yawwa, to saboda haka sai su hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa sai ta ce to mu haɗa kai, waɗanda za mu fara bawa dama su ne wanda suka bar kuɗinsu ya daɗe. Yawwa, saboda haka yanzu su ne first priority ɗinmu, su ne zaɓinmu na farko. Yawwa, don a tabbatar da cewa sun yi haƙuri sun bar kuɗinsu kuma haƙurin ya cimma, haƙar su ta cimma ruwa. Saboda haka sunansu shi ne na farko a list. In mutum 100 kawai za a ɗauka, to wanda duk suka biya kuɗinsu na 2020 su ne za su fara tafiya. Yawwa, ba za mu yadda wani ya wuce su ba sai an gama da su tukunsa nan a shiga kuma biyan kuɗi fal'awwalu bil'awwal, duk wanda ya yi biya yawa saboda wannan haƙuri da suka yi. Na ɗaya kenan hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa ta tabbatar da wannan. Abu na biyu, hukumar jin daɗin alhazai ta yi ƙoƙari ta aika wa kusan kowace jiha a samu entry visa na shugabannin jin daɗin hukumomin alhazai don su je a tattauna da service providers. Service providers su ne masu ba da abinci, masu ba da gida, da kuma abin da ya shafi tafiye-tafiye a cikin da za mu so mu ji ƙarin bayani interim visa. Yawa, to kowa ne ya san tabbas. Gaskiya ne. Kowa ko wani ƙarin bayani da to ba damuwa, zan ma cikakken bayani a kanta insha Allah. To saboda haka sun tabbatar da a yi hakan don a je a samu a gyara wa alhazai gurin zama da gurin da za su zo da yadda masu abincinsu, a tabbatar da tsaftar kicin ɗin duk wanda za su iya yi musu abinci, a tabbatar da gidajen sun kai standard ta yadda kowane alhaji ba zai damu akan cewa gidansa babu kaza babu kaza ba. Gidan da na farko a tabbatar kowane gida da akwai AC, kowane gida da akwai lift wanda zai kai mutum sama ya zaure shi. Sa'annan bayan gidan kowane gida na kowane ɗaki ya yi daidai ba datti ba ƙazanta, kuma ruwa yana zuwa yadda ya kamata, ruwan zafi da ruwan sanyi. Sa'annan kitchen kuma a tabbatar yana da tsafta, masu abincin sun iya, za su iya kawo akan lokaci, za su iya kawo abincin da zai ishi kowa ya ci, kuma su yi abinci mai daɗi wanda kowa zai ci ba wani ya ce ba daɗi ba. Sa'annan akwai marasa lafiya masu kamar diabetes, kamar masu ulcer, kamar masu kaza, su ma dole sai an bincika an tabbatar da irin special girki da za a yi musu. Yawwa, duk wannan in aka ji ana tattauna wayannan abubuwa. Saboda haka bi idhnillahi ta'ala abin da ake ciki kenan. So hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa tare da haɗin gwiwar hukumar jin daɗin alhazai ta jihohi sun shirya wannan insha Allah. Na'am, to ranka da cikin bayanin ka kai wata kalma wanda masu sauraron ba za su zo
sai an fassara musu ita da musu shine entry visa na'am visa entry visa duk mutumin da yake da kuɗi zai iya samun ta wato amma fa tana da tsada dan ta kai miliyan 2 na kuɗin Najeriya na kuɗin Najeriya shi entry visa idan ka same ta za su baka kaman shekara 2 ne to ko shekara 1 misalan to idan dai aka samu kai ta passport dinka to duk inda kake a duniya in kaga dama zaka tafi Saudiya ba sai ka nemi visa ba a iya wannan lokacin da take nan amma da kasar ku ne ko da an kulle airport ko da an kulle airport in kai ka samu jirgin da zai je kai zaka iya tafiya zaka zama kaman a wannan lokacin kai matsayin dan kasar ne ina fata ka fahimta a matsayin kai dan kasar ne ba kowace irin visa bane ba pilgrims visa bace entry visa ce an baka dama zaka shiga kuma in ka shiga duk inda kaga dama zaka shiga Saudiya sabanin visa ta pilgrims ita kawai tsakanin Makka da Madina ne sai gurin mausim mausimul hajj yawa kar ka huce wannan guraren sannan kuma rikewa za a yi ba za a barka da ita ba passport dinka dan saboda kar wani ya gudu ka san wadin zaka suke yi to amma wannan ita ba za maka komai ba tana hannunka komai passport dinka na hannunka in ka je kawai ka je ka kama hotel dinka da sauransu Allah ya saka da alkhairi amin ya rabbal alamin masu kallo da sauraron mu kar amanta dai muna tattaunawa ne da shi mai girma wato zababban sakataren jin dadin hukuma a Razai na jihar Plateau wanda kuma gashi ya koro mana jawabi amma za mu ji hutun rabin lokaci muna fata a saurare mu muna dawowa ba za mu dade ba cikin yardar Allah Al-Irshad shirya daga Allah mai rabuka dauka Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amma ba'd masu kallo da sauraron mu gashi mun dawo cikin wannan shiri namu da muke tattaunawa da shi mai girma wato zababban sakataren hukumar alhajin dadin halatsai na wannan jiha ta Plateau mai albarka ranka dade cikin bayanin ka ka nuna mana wato inda za a tsara wuraren zama da dakunan zama da sauransu na'am to gashi muna jin dade cewa da idan kun tafi da dama ku biyar ko ku shida kuna iya samun wuri ku zauna domin ba ga araba ku ba amma yanzu an ce akwai wani tsari na rige wannan yawan zama a dakunan to menene gaskiyar wannan bayanin na'am wannan batu naka gaskiya ne sun ce wato saboda wannan pandemic wannan annoba da suke magana sun ce duk lokacin da yanzu mutum aka zo ɗakin da mutum biyar za su zauna to amma da shi ɗakin mutum biyu kawai to mutum biyu kaga an rage an zabge mutum uku kenan shi yasa ake ganin kamar abubuwan zai dan karu kadan na kudin aikin hajji domin a iya yanzu dai an ce kowane alhaji maniyaci ya aje miliyan 1,500,000 miliyan 1.5 idan ya aje da kafin wato wannan annobar ta shigo da Allah ya kaddara an yi 2020 hajj ba annobar corona to da an samu ragin kudin aikin hajji sosai da mutane sun sha mamaki Allahu akbar wato an zauna shi sabon shugaban NACON hukumar jin daɗin arziki ta ƙasa barista zikirullah kulli hasan mutumin kirki ne gaskiya yana da ƙoƙari ya ga cewa an gyara al'amari lokacin da ya hau farko amin ya rabbal alamin farko lokacin da ya hau sai ya ce abin da ya kamata shine a yi ƙoƙari a rage kwanukan da alhazai suke yi yanzu a ce mutum ya tafi aikin hajji daga tafiyansa zuwa dawonsa ya yi kwana 40 ai yayyawa in aka ɗauki aikin fa komai da komai gaba ɗaya za a iya a kwana 25 zuwa kwana 30 an gama shi gaba ɗaya aikin komai da komai kawai to saboda haka sai a je a yi kwana 40 ko da 2 mako da 3 to sai ya ce a yi ƙoƙari a rage kwanuka kaga rage kwanuka na rage kuɗi ne sun da an rage kuɗin haya na gidaje an rage kuɗin abincin da ake ci haka ne an rage kuɗin mota da ake hawa to idan aka ce maka an rage maka riyal 100 a cikin kuɗin aikin hajji riyal 100,000 kenan kowace riyal 100 kowace riyal 100 yanzu ma tafi 10,000 kudin Najeriya yanzu ma tafi hakan saboda yanzu kudi ya dada tashi haka ne yawa idan aka ce maka an rage maka riyal 500
ana rage maka wajen naira 600 da wani abu ne. Allahu akbar. Real 500 kawai. Real 500. Eh to saboda haka sorry 60 da wani abu. 60. Yawa 60 da wani abu. To idan aka ce maka an fara rage maka wannan abubuwan na kwana kaza kullun fa abincin real 15 ake ci da safe da rana da dare. To idan aka ce an rage maka wayannan abubuwa to lalle kuwa zai rage maka kudin aikin haji. To har an fara wannan domin wanda suke ba da gidaje din an fara yin magana akan a rage wayannan kudaden. Tunda ba za a zo a zauna har yawa ba za a zo a zauna ba. An zauna ana ta tattaunawa suna rarragewa ma. Cikin ikon Allah sai Allah ya kawo wannan kaddarar. To shi yasa ban ake ganin kamar wata kila za su ce kuma sai an dan ƙara wani abu. Saboda tunda an ce dakin mutum biyar mutum biyu ne za su biya. To kaga dole a dan ƙara musu kuɗi. Za dai ku samu sakewa kan da yalwa gaskiya. To amma kuma aljihun ku kuma zai dan amsa. To wannan shine. To ranka ya dade wannan ya nuna cewa kenan alƙaluma da ake bawa wato jihohi na hukumomin jin daɗin alhazi domin tafiya aikin haji. To za a rage yawan su kenan ko kuma za a ƙara ne saboda wannan abin da. Wato gaskiya ina jin daɗin tambayoyin da kake kusan duk abin da ya dace a yi tambaya shi kake tambaya a kai. Eh wannan yana nuna ƙwarai irin yadda aka san makamar aiki Allah ya ƙara taimako. Maganar abin da ya shafi alƙaluman da aka ba kowace jiha shine abin da ake kira wato allocation na kowane state. Bari in ɗauki misali da mu nan jihar Plateau. A 2018 an ba mu mutane 800 a gace Plateau za su kawo. Shekara ta 2018. Shekara ta 2018. A lokacin sai muka kai wajen mutum 860 da wani abu. Da aka zo 2019 sai suka ce to sun ba mu mutum 1,100 mu kawo su. A cikin ikon Allah sai muka samu mutum 1,111. To sai suka ce to 2020 sun ba mu allocation din mutum 1,300. To yanzu maganar da nake maka in yanzu abin a ce a yau za a tafi aikin haji ne sai mun wuce wannan target din. Sai mun wuce wannan target din domin kafin mu ankara kawai alhazi sun maniyata sun bujuro mana kawai har daga jihohi na kurkusa kamar Kaduna kamar Bauchi kamar Benue kamar Taraba ka gane da sauran garuruwa haka duk Nasarawa state har daga FCT sun zuzo sun yi tabiya a nan jihar Plateau. Saboda alhamdulillah rabbil alamin ɗaya daga cikin abubuwan da suke jin daɗi shine muna da zakakuran malamai wanda idan za a tafi suna yin bita nan kusan duk wani alhaji da zai tafi aikin haji a sati ɗaya ko kwana goma da muka sa a musu bita kafin tafiya wallahi kusan sai ya zama kamar shi ma zai zama wani malamin kansa in ya samu waɗansu wanda ba su san aikin haji ba zai iya koya musu saboda bayanai da maluma suke masu. Sannan kuma in an tafi aikin hajjin nan maluman nan ba sa rabuwa da su. Mu ne na sani Plateau wanda duk asubahin Allah sai mun sa wani malami yayi wa'azi. Za mu sa ai da Turanci, za a yi da Larabci, za a yi da Hausa, za a yi da Yarbanci, za a yi da Fulatanci a masaukin alhazai. Allahu akbar. A babban masallacin da za a taru duka gaba daya. To saboda haka ana sanar da alhazai abin da ya dace. Kuma duk wani alhaji da bai fahimci wani abu ba yayi tambaya. Sannan duk inda za a je kuma mukan dora malamai su jagoranci tafiyar. To shi yasa kusan kowane jiha sai suka ga kawai mu kusan in mutum ya zo lallai zai aikin haji cikin nutsuwa. To don haka sai suka ta bulbulowa haka suna zuwa. Kuma alhamdulillah rabbil alamin komai nasu in suka yi ta hannunmu yana tafiya daidai insha Allah. To kaga yanzu idan abin a ce za a yi hakan ne to amma definitely shi shugaban National Hajj Commission din ya sha gaya mana cewa fa kar fa a kai ma wannan jallin domin za a rage mutane tabbas za a rage kai ka san kawai ko ba a gaya maka ba yawan mutanen da za a ɗiba ba zai kai yanda aka saba ɗiba ba. Saboda yanda aka ce ɗaki mutum biyu za su dawo to sauran mutane ina za su zauna. To saboda haka wannan shine shi yasa za mu zo in aka zo aka duba wanda suka riga biya kuɗin su da wuri aka abinnan ɗinsu ya yi number ɗin ta kai to sauran sai mu ba su haƙuri sai mu kuma ba su shawara wanda ya ga zai bar kuɗin sai bari wanda kuma
zai karba sai karba. Na'am. To rake da dai gashi har ka fara ma shiga abubuwa da nake so na tambaye ka gaba. Na'am. Shine yanzu an samu wannan abubuwan jama'a sun saki jiki. Na'am. Kuma ana ganin wannan tsaurin abubuwa da ake ta fada mutane suna dan jin tsoro. Na'am. To a yanzu din bayan wayancin da aka samu wayanda suka bar kudin su bas karba ba, an fara samun wasu sun fara biyan kudin aikin haji na bana ne tunda tun cikin azumi dama. Tabbas wannan tsare-tsare ran kai da tabbas an samu mutane sun ninka wayancin ma kusan rubi 8. Allah. Na wanda suka bar kudin su. Wanda suka bar kudin su duk ba su wuce mutum 130 ba. Wanda yanzu kudin su yake kasa. To yanzu maganar da nake maka dinnan muna dosan wajen mutum 900 da wani abu. Wannan fa banda abinda gwamnati za ta biya wa na jiha da kuma abinda local government guda 17 za su biya wa mutanen su. Shi yasa nace maka in abin a kirga ne yanzu kwata-kwata duka abinda za a tafi daga plateau sai ya ninka abinda aka ba mu na allocation. To wannan shine al'amari. To ran kai dai cikin ayyuka da dai kuke gabatarwa a wannan hukuma. Na'am. A cikin tsarin tafiyar mu ko kuma tafiya ta ainihin ita hukumar jin dadin alhazai. Na'am. Takan yi wildfire committee kaman wildfire masu jin wato wayanda suke yan jin dadin alhazai a cikin alhazan. Na'am. Sannan akwai kuma team wanda ake ce medical team. Na'am. Wanda yake na likitoci ne. Na'am. Sannan akwai malamai masu karantarwa. Haka ne. To menene hikimar rarraba wayannan abubuwa na aiki ran kai dadi? To yayi kyau wannan. Wannan tambayar ma tana da muhimmanci. Akwai abin da ake kiransa operational staff. Na'am. Operational staffs su ne wayanda suke tafiyar da gudanarwa na aikin haji. Domin hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Saboda haka duk abin da za a yi akwai wani gefe da aka ware na ɓangaren al'umma da za su yi wannan aikin. Kamar yadda ka faɗa akwai wato committee na welfare and guide. Welfare and guide su ne na ɗaya duk lokacin da aka zo raba abinci a Saudiya kowa yana ɗakinsa. Za a samu wanda zan ga ɗauka suna kai musu. A ɗaki. Ai shi sa dama wannan abunan hukumar ta zama cewa hukumar jin daɗin alhazai. Bakin Allah ne. Sun je yawa saboda haka ibada ce ta kai mutum saboda haka a bashi ya huta ya sarara. Akwai wanda zan ga ɗiba su kai musu ɗakunansu. Su kuma hukumar jin daɗin alhazai ita za ta biya musu kuɗin aikin kuɗin kujera. Har ma ta ba su wani allowance wanda za su sa dan su je su yi wannan aikin. Na ɗaya kenan. Akwai ulama. Ulama su ne wanda su kuma dama su za su sanar da mutane hukuncin aikin haji. Domin shi addinin musulunci addini ne na ilimi ba addini ne na jahilci ba. Duk abin da za ka yi shi ka yi shi ala basiratin. To kuwa dole sai ka samu wanda ya sani ya sanar da kai. Domin Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi wanda suka sani in ku ba ku sani ba. Don haka sai aka ware malamai zakakurai wanda suka san abin da suke yi za su sanar da ku tun daga nan su koya muku kuma su ci gaba da bibiyan ku kuna aikin don kar ku yi aikin da ya zama shirme. Domin zai zama da matukar hasara mutum ya biya kudadensa masu yawa ya tafi kuma aikin hajji ya je ya sha wahala a ce bai daidai ba kuma aikinsa bai karɓa wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. To don haka sai a sa malamai wanda tun daga nan za su riƙa bibiyansa duk inda suka ga zai kauce su dawo da shi kan hanya har cikin ikon Allah sai Allah ya kaddara an yi aikin nan daidai. Malamai kenan amin scholars. Sa'annan akwai kuma medical team wanda su kuma kasan jiki da jini. Yawa dole wani lokacin a samu mai dan masassara a samu wani mai rashin lafiya wani yar malaria sa ta tashi wani dan ciwon sa na hawan jini wani yana da dan diabetes wani yana da dan kaza. To kuma kai tafiya dama as-safaru qit'atun min al-'adhab. Ita tafiya wani yanki ne na azaba. Wani lokacin ko a ƙasa ne kai tafiya za ka ga mutum ya dawo shajaran majaran. Haka ne ma. To saboda haka idan mutum ya tafi ga canjin yanayi, ga canjin ƙasa, ga canjin tsari na rayuwa, to zai ji jikinsa ya amsa masa. To sai a samu kuma wanda shi kuma akan hanyar yake. Ta hanyar samar da yawa likitanci, samar da magani, sai dudduba shi sai ya bashi magunguna. Dan ya samu lafiyar da zai aiki insha Allah. To haka ne aka rarraba wannan abu. Allah ya saka muku da amina rabbal alamin. Dan kai dai gashi muna jin dadin wannan bayani da kike amma lokaci ya fara daga mana hannu. Na'am haka ne. Ko akwai wani sako ko kira da kake so ka isar ga su wanda suke maniyata domin su sake zama a cikin shiri? Na'am. To da ƙarshe kamar yadda kai nemi ayi bayani ina kira ga duk wanda ya san cewa yana ɗaya daga cikin maniyatan da suka bada kuɗinsu
mu ci gaba da addu'a Allah subhanahu wataala ya tabbatar ai wannan aiki lafiya kuma ubangiji Allah ya sa mu allocation din mu na plateaus ba mu duka ni ban damu da sauran jahohi ba namu dai Allah ya sa su ba mu duka mu duk wanda suka biya kudin su Allah ya ba mu iko aje ai aikin nan duka lafiya a dawo lafiya idan aka sa addu'a Allah zai tabbatar mana kuma kowa ya zauna cikin shirin sa domin duk mutumin da ya niya to lalle fa wannan niyyar tana nan har sai lokacin da ya cire niyyar nan a zuciyarsa dan haka muna fata Allah ubangiji ya tabbatar mana ya kuma ba mu dama ya ba mu iko Allah ya sa ai hajin nan lafiya kuma Allah ya sa ai da mu cikin koshin lafiya amin ya Allah insha Allah to alhamdulillah masu kallo da sauraron mu gashi wato muna jin dadin wannan bayani da daya daga cikin malamin mu yake mana kowa dai yaji bayanin shi wato barista sakataren hukumar alhazai wanda muke cewa executive secretary kasancewa lalle akwai almajirci tare da shi kuma kun tabbatar bayanin da yana daya daga cikin malumin mu kowa ce jin bayanin sa inda almajirci yake ciki da malinta ya san cewa malami ne to in Allah ya yarda wani lokaci zamu saki gayyato shi mai girma sakataren hukumar alhazai dan yazo ya dora amma yanzu a madadin wannan tasha ta Isha TV mai albarka da su waɗanda suke kan camera Malam Isaac Mikaela da Malam Abubakar da Shimanu suka sada ni da ku ni Ibrahim Shabi Isaac a madadin wannan tasha ta Mutali Shan TV mai albarka shirya daga Allah nake cewa mu hadu a shiri na gaba wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh